Ladies and gentlemen, Jifresh Alamin ne yake magana. Zan ba da sanarwa ta musamman akan waka ta musamman da zamu yi. Yes, wannan tsakani na da dama da masoya. Da masoya na ainihi. Wanda wannan waka zamu yi ta masoya wanda suka sai album din siyasar Kano, sai dan Kano, da ƴan Libya, da ƴan Ivory Coast, da ƴan Saudiya, da ƴan Kano, da ƴan ko ina, da ƴan Kaduna, da ƴan Australia, da ƴan Germany. In fact, akwai dai yanzu mutane mutum biyar wanda nayi confirming that yes, wannan waka da zamu yi ni da Usaini Danko, Alhaji Usaini Danko, yes mai waka. Yes, zamu yi wannan waka ta mu ta masoya tare da ni da Usaini Danko. Yes, so ina tunanin akwai Said daga Ivory Coast and akwai Sulaiman shi ma daga Ivory Coast. Yes, sannan akwai Fatima Niger, ita ma ina tunanin za ta shiga cikin wannan waka da zamu buga mai kyau. Yes, yes, waka ce kawai zamu yi ta ta alakan mu ce da masoyan mu da mu ma mu faranta musu rai that yes suna tare da mu. So yanzu Usaini Danko ya dan fita ne ma da na da ya muku mun riga mun gama abin magana. So kawai dai abin da za a yi, duk wanda ya san yana cikin fans din mu na gidi, kada ka zo a yi wakar ka ji ta bugu baka ji sunan ka ba. So gwanda tun da wuri kai magana ka ce wani kai ma ga ka wani. Yes, kai ma ya kamata ka shiga cikin wakan nan da zamu buga ni da Usaini Danko ta masoya. Yes, ta masoyan Jifresh Alamin. Yes, so that is right. Yeah, kai magana. Nagode. Ni ne naku Jifresh Alamin har kullun. God bless. A ci gaba da launching din da supporting din album din Siyasar Kano mai waka 16 tare da Umar M Sharif, Hamisu Breaker, Adam Zango, duk muna tare da Amina Ala, duk muna cikin wannan album din mai farin jini mai waka 16. So nagode Jifresh Alamin.